To kuma wannan gaskiya zai amfane shi a wannan zamanin zai ƙara girma da yawa daga mutanen da za ka ga suna rayuwa zai je ya ɗauki kansa shi ya zauna a ƙofar gida ya ci ƙwai da indomie ya bar iyalinsa wanda yake wannan zahirar yanzu a cikin ƙasarmu ta zama sha'i'a ko mutane da yawa yanzu za a iya cewa nisban matan da masu gidansu basu cefa ne kila sun kai 50%. Za ma su iya fi ko? Wal'iyadu billah kawai ta san yadda za ta yi ta rayu. Wal'iyadu billah wanda yake da yawa daga mata dalilin da yasa suke tsoron ma auren kenan. Inda za su yi aure kuma ya zama musu wannan damuwa ta yanda za su yi ma su riƙe kansu kuma an kulle su a gida kuma an hana su kuma shi bai rasa abin da zai cin ba. Wanda yake ko da ma rasawa ne ba uzuri bane gare shi dole ya tashi ya je ya nema ya ciyar da su. Ko da yake mun san sabanin malamai akan idan ya rasa ya zama baya da shi gaba daya ta kowace hanya.